kaso mai yawa ko in ce kaso 99 na al'umma suna yin wannan kuskuren idan sun je buɗe banki. Shin wane kuskure ne? Kuskuren sanya PIN number wanda za ka ciri kuɗi wato na kan layinka ta hanyar USSD code ko kuma PIN na ATM card. Wannan kuskuren da mutane suke yi shine cewa idan sun je sa wannan PIN ɗin ko na USSD code ko kuma na ATM card shine sanya PIN da yake da number su, wato mutum ya dai sa PIN number sai ya sa ƙarshen number sa ko farkon number sa ko kuma tsakiyar number sa ta waya. Wannan yana da hatsari, saboda haka ya kamata mutane su kauce mai. Za ka yi mamaki idan layinka ko ATM ɗinka ya shiga hannun ɓata gari, za ka ga nan da nan sun samu damar da za su ciri kuɗi daga layinka. Yawanci suna guessing waɗannan abubuwan ne, wato farkon number ka, ƙarshen number ka idan aka cire 080 ko 070 ko 081. Da yawan mutane wannan tsari suke bi domin sanya PIN ɗinsu wai saboda kar su manta. Saboda haka ka kauce wannan tsarin da mutane suke yi masu yawa. Saboda haka ka bi wata hanyar domin sa PIN ɗinka, ko ka sa wata number ma da ba ta da alaƙa da number line da kai rijistar banki da ita. Wannan zai taƙaita yi ma ƙwamoshe daga bankinka ko kuma taɓa ma abin da ke cikin ATM ɗinka idan ya faɗa hannun ɓata gari.